ashe so haka ne. Beat Amjad Record. Wai ashe so haka ne, shi yasa zan so ku ne. Ƙa'idojin uku ne, ko na dace ko na zauce in na mace haka ne. Zuciyata ta kalli martabarki, kan na furta gane na ci baki. Ni na san yanda zan da na rasa ki, babu mai fassaran irin zubinki. Soyayya da kin banki tashi ki bini, mai kunya da ke zuciya ta rike ni. Ma'ana ta ki gamsu da ni rima, ki yi na'am za ki rayu da ni rima, ke ce sirrin ruhi na rima. Karki yi mini ban kwana rima, ki zan mai kore kunci na rima. So zai canza sunana, kar da ki yadin girma na, ki zama madubin dubana. Ga zuciya na baki kyauta, rikita mi haɗin zumunta, karmiwa ambato mugunta. Rima, rima rike min sirri, ke ka zamci kwamburi, kenan fo da alkairi, karki bari amin gori, sani cikin tsawon fari. Aha, so bai jin kahon suka ko tsoron amaduka, mai bacci ya mafarka dan neman abin ɗauka. So ne duk yake janka haka, yau ni mai na amfana haka. Wai ya zan na same ki ne haka, ko saƙon kalamanki ne barka. Ko fuskar kin ganta ma shi ne ambatan zuciya, ko muryar ki in ji ta ma tilas in bi in kewaya. Wannan zai ciran tantama, na san mun zamo lubiya. Karki manta da muryata, sanki ya canza siffata, ya cika ta.